Ɗan Sokoto, tsakanin Isha Kano da Hamisu Breaker waye ne fi wani iya rawa? Hamisu Breaker. Za ka iya rantsewa Hamisu Breaker ya fi Isha Kano iya rawa? Wallahi! Adam A. Zango, kai ka yadda Hamisu Breaker ya fi Isha Kano iya rawa? Gaskiya ni ma ban yadda ba. Abin da za a yi yanzu zan haɗa su gasa, ta haka ne kawai za mu iya gane wanda ya fi wani iya rawa, ko ba haka ba Alinu? Haka ne. A yanzu bari na zaɓi wanda zai fara taka nasa rawar mu ga. Hamisu Breaker fara takawa. Ni ba za na taka ba. Ka ce mene ban ji ba? Ni ba za na taka ba. Hamisu Breaker. Na'am. In dai baka taka rawa ba, hakan ya nuna cewa Isha Kano ya fi ka iya rawa kenan, ko ba haka ba Alinu? Haka ne mana. Hamisu Breaker. Na'am. In har ba ka san a ce Isha Kano ya fi ka iya rawa, to kawai ka taka rawa mu ga. To. Gaskiya Hamisu Breaker ka yi ƙoƙari. Isha Kano yana ka kai ma mu ga. Allah tsaya, me kake yi haka sai ka ce wanda yake noma? Allah sake wata wannan bata yi ba. To jama'a masu kallo, a yanzu zan gaya muku wanda ya cinye wannan gasan. Wanda ya cinye wannan gasan, kai, ni gaba ɗaya abin ma ya caza min kai. Ku bari a bidiyo na gaba zan gaya muku wanda ya cinye gasan. Kada ku manta comment, like, ku danna mana kuma ƙararrawa. Thank you.